ga mahaukaci a cikin kaya na yawan nazari. Kallon ki godiya ce gun Allah barshin adadi, domin ku jalla in ya halitta to akwai sanadi. Gani na saboda ni ya ka kage ki ba batun madadi, shi ko da yaushe sai an kona ice za a san gawayi. Masoyiyata ko daga duniyar nan mata ne ke ɗaya nake ra'ayi, ko duniyar nan daga mata ne ke ɗaya nake ra'ayi. Laraba ake neman sa'a gun saya da sayar, dan juma'a ake samun sa'ar shida ta fi biyar. Hannun jiki na kona za ya rufe ban cire shi na yar, so ya fake cikin inuwar ruhi yake sa'ayi. Fuska na ta fassara zaurance na cikin zuciya, bebiya na bidar za ta yi gulma ta gama kauniya. Ya ake gane furfurar tinkiya ayi abin da wuya, a kasa gane daɗin soyayya lokacin yanayi. Masoyiya ce sinadarin numfashi na mai shiga da fita, na rasa kiranar sai mutuwa ita ce mafita. Ko da rabin sakan an ba kyanan sai nutsuwa ta bata, ba zan ganta ba har sai kin dawo na gane mai zan yi. Ko duniyar nan da kamata ne nake rayi, masoyiyata ke ce.